Action! Wannan shi ne general manager na wannan kamfani wanda MD zai mai da gurbin. Wannan kuma shi ne chief accountant wannan kamfani wanda Umar ya mai da gurbin. Wayannan su ne tawagar Hajja Nafisa a cikin fim ɗin Izzar So. Sun shigo babban kamfani domin su yi rashin mutunci, kuma za mu nuna musu cewa gaskiya tafi komai insha Allah. Za mu nuna masa gaskiya, Allah ke da gaskiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kaɗan daga cikin aikin Izzar So kenan wanda muke ɗauka a halin yanzu. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa ma'abota kallon wannan fim da ma waɗanda ba sa kallo, ku je ku ci gaba da subscribe ɗin Bakori TV domin ci gaba da kallon Izzar So a cikin wannan tashar samun ta Bakori TV. Kada ku manta, Bakori TV tana da subscriber 157 da 'yan wasu daƙiƙai a sama. Ita ce asalin Bakori TV. Kada ku je ku danna yame-yame, kada ku je ku danna 'yan damfara, kada ku je ku danna ma 'yan makareta scammers. Ku ci gaba da subscribe ɗin Bakori TV mai adadin subscriber 157 da wasu 'yan daƙiƙai. Na gode, salamu alaikum.